tarkashi ana wata ga wata. Wani cikakken tattaunawa kenan da wani bawan Allah mazaunin ƙasar Nijar wanda ya tafi zuwa Libya game da wasu abubuwan firgici da tashin hankali har da aljanu ma da ya haɗu da su a wannan hanya tashi wato ta zuwa ƙasar Libya kenan. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauke da cikakken wannan tattaunawa da muka yi tare da wannan bawan Allah a wannan rana tamu ta yau. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda na yi muku matashiya a farkon wannan bidiyo nawa, na yi magana ne game da wani bawan Allah ɗan ƙasar Nijar wanda ya tashi ya kama hanya wato zuwa ƙasar Libya inda ya haɗu da wasu abubuwan firgici da kuma tashin hankali. To, za mu yi ƙoƙari mu buɗe muku aiki wato mu yi fashin baƙi game da irin wannan hali da wannan bawan Allah ya faɗa a cikin wannan tafiya nashi wato zuwa ƙasar Libya. To, 'yan uwa na samari 'yan ƙasar Nijar, ina kuke? Ku zo mu tattara a nan don mu tattauna game da halin da wannan bawan Allah ya fito yake faɗi da kanshi, irin ƙalubalen da ya fuskanta wato a hayyar shi ta zuwa Libya kenan, inda ya fara da cewa sun shiga cikin moto an haɗa su da dama wato irin Hilux ɗin nan babbaƙatuwa, sun shiga a baya an zuba su suna da yawa, a ciki ma an zuba su suna da yawa suka ɗau hanya zuwa ƙasar Libya. Wanda kuma wannan tafiyan na farko ya ce sun kwana 2 suna tafiya a hanya, sannan aka zauna aka tsaya aka huta game da yanda ake ganin cewa an gaji, ga bacci, ga wahala, ga iska, ga ƙishin ruwa, wanda a wannan hanyar ruwa ya fi maka komai. Ba a magana akan abinci, ana magana akan abinci amma ba sosai ba. Ruwa shine komai saboda zafin da suke da shi a wannan hanya ta Sahara ya kai 40 Celsius degree, wanda kun ga 40 Celsius degree kuwa ai ko ba ƙaramin zafi bane ake yi kenan. Wanda kuma gayan nan ya faɗi da bakin shi cewa tabbas ruwa ko mun sanyin shi ka shiga irin wurin nan sai ya koma kan wanda aka tafasa shi, saboda idan ka sha ruwan ne ma don ya kashe maka kishi ba zai kashe maka kishi ba, sai dai ka sha kawai don dai ka ji alaman tasty a bakinka wato ka sha wani abu mai kama da ruwa, amma ba zai kashe maka kishi ba. Don kana shan shi za ka ƙara jin kishi sai dai ka ringa ƙara sha, kuma fa ruwan nan akan sha shi kaɗan kaɗan ne duba da irin firgici. A inda wannan bawan Allah ya ƙara faɗa mana cewa tabbas fa da suka tsaya cewa wato za su yi bacci cikin dare, an ɗan kwanta mutane da nan gida, iya jakar da kake tare da ita ce za ka ciro wato ka ɗan kwanta a kan shi. Sun kwanta cikin dare sai ga wani abu, shi ba kare ba shi ba mutum ba amma shi kuma ba kura ba, amma yanayin kanshi dai irin da dabba ne. Sai su direbobin wurin suka ce ai su sun saba irin ganin irin wannan, ba dabba ba ne, ko kuma za a iya cewa dabba ne amma ba dabba ba ne, jinni ne wato aljani ne. A inda mutane a wurin suka razana. To sai shi wannan bawan Allah yake ba da labari yake cewa shi bai ji tsoro ba saboda idan aljanu ne bai da matsala da su, ya riga ya saba yana da addu'o'i kuma ma shi habba da magani yake. To a inda dai mutane a wurin sun firgita suka razana, wanda hankalin mutane dubbanne a wurin ya tashi, sun ji tsoro kuma sun razana sun firgita. Wannan ne ya sa dalilin da wasu suka kasa bacci a wurin, hankalinsu ya tashi sosai sun kasa natsuwa. To mai sauraro za ka je mu wani